To don haka shi wannan fusion of gamete yana nufin ƙwayoyin halittar na mace da kuma namiji suna haɗuwa guri guda sai su samar da ɗa. Shi yasa muka ce kingdom protista suna haihuwa ta hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko asexual, hanya ta biyu sexual. A asexual shi ne suke yin mitosis, shi kuma sexual shi ne wato fusion of gametes. Sai kuma abu na gaba da zamu duba ita protista a wani guri ake iya samun ta. Su dai jinsin protista suna rayuwa a cikin ruwa, suna rayuwa a gurin da ba ruwa ba kamar guri mai danshi kenan, nan ma za a iya samun jinsin protista. Sannan kuma su protista ɗin sun kasu gida biyu, types of protista, wato wannan sun kasu gida biyu. Rukuni na farko muna kiransa da suna protophyta, rukuni na biyu kuma muna kiransa da suna protozoa. To wannan protophyta ɗin jinsi ne na me na protista, wanda mafi akasarinsu idan muka kalle su a kimiyyance za mu gano sa da ɗabi'u na tsirrai ko kuma ɗabi'u na bishiyoyi. Don haka a tsarin kimiyya idan aka ce misali halitta bishiya ce, ido yana iya ganinta ko baya iya ganinta, ba za mu tabbatar da kasancewarta a matsayin bishiya ba har sai mun je lab mun ɗauko cell ɗin halittar nan mun haska da microscope za mu ga wasu gaɓoɓi a jikin wannan halittar. Idan halitta ta kasance plant ce wato bishiya ce, to abin da za mu fara gani a jikin cell ɗinta za mu ga wani abu wato cell wall. Na biyu kuma za mu iya samun chloroplast, wannan shi ne ke bambance cell ko kuma shi ne ke bambance wannan halittar plant ce ko animal. Idan muka duba jikin cell na halitta muka gano cell wall, muka gano chloroplast, to wannan halittar tana tafiya ba ta tafiya, wannan halittar ta zama bishiya. Amma idan muka duba jikin animal cell shi kuma za mu tarar babu wannan chloroplast ɗin, sorry babu cell wall a jiki, sannan kuma babu chloroplast a jikinsa. Don haka mafi akasarin malaman biology suna bambanta halitta tsakanin plant da animal ta hanyar duba da tsarin cell ɗin wannan halittar. Idan ya kasance a jikin halittar nan a cell ɗinta an samu cell wall ko kuma an samu chloroplast, to wannan halittar ta zama plant. To don haka a tsarin protista jinsin protophyta waɗannan sun zama plant like, sun kasance wato plant ne. Me yasa suka zama plant? Saboda a jikin cell ɗinsu akwai cell wall, sannan kuma a jikin cell ɗinsu akwai chloroplast. Idan muka duba waɗannan halittun da suke da haka a cikin jinsin waɗannan protista, na farko za mu ga akwai chlamydomonas. Chlamydomonas shi ne misalin protophyta wanda suke kamanceceniya da tsirrai. Sai kuma misali na biyu za mu ga misalin kamar chlorella. Waɗannan su ne misalan jinsin protista masu kama da tsirrai ko kuma wanda a jikin cell ɗinsu suna ɗauke da cell wall. To kasancewar cell wall da chloroplast a jikin bishiya shi yake nuna mana wannan halittar za ta iya samo da kanta abinci. Hanyar da bishiyoyi suke samo kansu abinci ana kiranta da suna photosynthesis. Wato suna samo da kansu abinci ta hanyar photosynthesis. Shi kuma photosynthesis ba zai taɓa kasantuwa a jikin plant ba har sai ya kasance tana ɗauke da me wannan chloroplast ɗin. To don haka wannan jinsin protophyta ana kiransa da suna plant like organism, wanda wani yanki ne na cikin kingdom protista. Sannan mafi akasarinsu ana samun su a jikin ruwa wato fresh water, ruwa mai daɗi kenan, wato ruwan da ba shi da gishiri a jikinsa. Sai kuma na biyu ita ce wato protozoa. Protozoa ita kuma ana kiranta da suna animal like. Wato protozoa su waɗannan dabbobi ne. Me yasa suka zama dabbobi? Sabida sun kasance
a jikin cell ɗinsu ba su da cell wall, sannan kuma ba su da chloroplast. Sannan kuma bugu da ƙari, misali waɗannan dabbobin akwai amoeba. Kamar da na faɗa muku a baya, wannan amoeba ɗin dabba ce, tana cikin ɓangaren protozoa, sannan kuma tana yin motsi ko kuma tana yin tafiya. Sunan ƙafafun da take motsi da su ana kiransa da suna pseudopodia. Pseudopodia, wato amoeba tana motsi ne ta hanyar amfani da pseudopodia. Na biyunsu kuma akwai paramecium. Paramecium ita ma dabba ce, domin ba ta da cell wall, sannan kuma ba ta da chloroplast. Sannan bugu da ƙari ita ma tana yin motsi daga wannan guri ta motsa wannan guri. Ƙafafuwan da take motsi da su ana kiransa da suna cilia, kamar da na yi bayani a farko. To wannan shi ne misalin rabe-rabe na kingdom protista, kamar da na faɗa a baya. Na ce kingdom protista sun kasu gida biyu. Akwai protophyta. Protophyta su ne masu kama da plant, wato tsirrai. Sai kuma abu na biyu su ne protozoa. Protozoa su ne masu kama da dabbobi, wato animal. Shi ne ga misalinsu kamar amoeba da kuma paramecium. Amoeba tana tafiya ko kuma tana da ƙafafuwan da take motsi da su, ana kiransa da suna pseudopodia. Ita kuma paramecium tana motsi da ƙafafuwa masu suna cilia. To, abu na gaba kuma da za mu ƙara fahimta game da kingdom protista shi ne, akwai wasu halittu a ciki, su ba plant ba ne ba, kuma su ba animal ba ne ba. Me yasa suka kasance haka? Wannan halittun ana kiransa da suna euglena. Ita euglena ba plant ba ce ba, kuma ba animal ba ce ba. Idan da za a duba wannan cell ɗinta, za mu ga a jikin cell ɗin euglena tana ɗauke da chloroplast. Chloroplast. To wannan yana da cikin hujjar da aka bata cewa plant ce. Sannan haka ma idan muka ƙara dubawa a jikin cell ɗinta, za mu ƙara samun plasma membrane. Plasma membrane. Shi ko plasma membrane ana samun sa a jikin animal cell. To ita euglena tana ɗauke da chloroplast, don haka ta zama plant. Sannan kuma tana ɗauke da plasma membrane, ta zama animal. Shi yasa ita ba ta cikin sawun plant, sannan kuma ba ta cikin sawun animal. Sannan ita ma euglena tana yin motsi. Ƙafafuwan da take motsa da su ana kiransa da suna flagella. To wannan a taƙaice shi ne ɗan misali ko kuma ɗan taƙaitaccen bayanin da zan muku game da kingdom protista. Abu na gaba da za mu duba mu gani shi ne, shin kingdom protista tana haihuwa? Kamar yadda na faɗa a baya, kingdom protista tana haihuwa. Hanyoyin haihuwarta kala biyu ne. Na farko tana amfani da tsarin sexual reproduction, na biyu kuma tana amfani da tsarin asexual reproduction. Ina fatan an gane wannan bayanin da na yi. Insha Allahu, bayani na gaba da zan ɗora, zan yi muku bayani a yaya take haihuwa ita wannan kingdom protista ɗin. Na gode. Ɗan uwanku, ɗalibi a Jami'ar Yusuf Mai Tamasile da ke jihar Kano, wato Abdulrahim Suleiman Goron Dutse. Sai an jima.